manta ke na ba zuciyata. Ke ce ginshigin zuciyata sai da ke malama, in kika bar ni zan zautu har abada, ni ne ba zan ya da ke ba. Ayya sai da ke malama. A cikin masoyan kisa ni a fani na zama shugaba, in kika bar ni ko za na rasa sukuni ina fargaba, dan a cikin jini na a haɗe da naki ba zai waru ba, domin kin zamo mahaɗi na in ba ke ba zan rayu ba. Ayya ba ke ba zan rayu ba. Jani muje na ce ko ina zan biki ki jara gama, kyauta zan yi gun wanda ya yi kirari akan malama, tarbiyyar kwarai a gida suka baki abba har umama, wannan ne ya sanya nake da taso ƙaunar ki ba fargaba. Ayya na so ki ba fargaba. Na kulle ido kunnuwa na toshe zugan makiya, domin san ne na rika ya ibada cikin zuciya, ba ranar bari alkawar na damke sai barin duniya, shi zai sanya gangar jiki ya sado da a zuci ba hakan ba. Ayya siyar ba zan barki ba. Kyautar zuciya ni na baki rike ta karki guduna daɗi ko wuya, ke kika ce mini kin rike alkawar na baki a bar ni ba, ko ma mene za su furta a kaina sai na zan uba da Khalid na ki zaman mun gari ba. Ayya ko yanzu mun gari ba. Ayya ji suna faɗa miki bani da sisi sai gayyar siya, ke kuma sai kika yi shiro kika ji so kika yi dariya, sannan kika ce ai ina da wadatar cikin zuciya, mene ma yake dab da samu mu ba mu cire ranmu ba. Mu cire ranmu ba. Ni da habibati na zaɓi na zauna zaman duniya, ko da an halina wa za su guje ni ga baki daya, ko za ne rashin dukkanin tanadi na rai da ma dukiya, sai arni masoyinki ne da garin zan zama jagaba. Ayya mazan guje miki ba sai da ke malama, in kika bar ni zan zautu har abada, ni ne ba zan ya da ke ba. Hayya sai da ke malama.